Muhammad Nasiruddin Albani an tambaye shi ga ka malamin hadisin duniya yaya kullum mata ka daya Ummu Abdurrahman ta rasu kai kwaya daya wannan kun rabu kai kwaya daya yace kwaya daya ma iya ba ta haƙƙinta. Ba ku ganin aikin da muke tunkara matasan yau ba sa lura da wannan abin da yake lura. Alhaji wani ya yi mata hudu, Alhaji wani shi ma sai ce su ya yi hudu, shi ya manta wacce muhimma ce a kan shi. Idan ka cika wa kanka aiki nan ko to ka rage can. So ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan, ka dubi me kake so ka cimma a rayuwa ya ka tsara. Amma kun san abin da ya faru, unfortunately for us, ba mu sa'a ba. Malamanmu ne ke ingiza ɗalibai su je su ƙara aure. Sai malami yana maka wasa, wasan da yake maka na shigantaka ne, ce kai kenan har yanzu mata ɗaya, kai ba za ka yi sunna ba. Waye ce maka sunna ne ƙara mata ta biyu in ba yi bukata? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya mata haƙƙinta ba? Waye ce maka sunna ne in ba zai iya kaza ba? Waye ce maka sunna ne kaza? Amma kawai an ce a ai Hausawa ko yan ta kife ma cewa suke ai duk namiji mijin mace hudu ne, mijin mace hudu ne. Ko a ina aka rubuta wai duk namiji mijin mace hudu ne, saboda haka in kana da biyu sai a ce saura biyu, ka ji saura biyu bashi ake binka. To ɗaliban ilimi ku tsaya ku lura da waɗannan abubuwan jama'a, ku lura da waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.